Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga yadda mun dai duba sunansa a NPC birth certificate registration da akai kwanan nan. Na sa link din a profile na Facebook. Idan ka Facebook kuma idan ne bude ma din kadan ne sai ka shiga program din da kowa sai inda ke satin suna inda ka su duk suna ne nan sama kenan. Yakko idan ka je ka shiga wajen satin din nan rota sun profile din Abbas Musa gashi nan Abbas Musa Abbas mai idan kai to gashi nan profile din ya bude in ka shiga kasa dan ai profile nayi posting din gashi nan general npc list of successfully registered applicant of some state ga link din da kore rubutu idan ka taba shi link din dai bude ma zuwa yan sakanni idan ya bude ma sai ka scroll down ka duba can kasa daga listin sunayen state adresan bayan sabuci benway don rusuwa ya zaba sai kanka sai ka je ka misali garin misali da Bauchi da na shi Bauchi ka bude ma listin yan Bauchi gaba daya na suka register aka da bude ya bude ma daga sunaye da yawa wanda an kace zaka dubo sunan a wannan gayyar kuma ba shi ne medical order ba ba a jere suka yi shi ba a rubuta ne kuma kaga na farko ya fara da A ne he ne bi kuma M ne he ne uku ma Y to kaga a waje kai to mafi sauki a nan sama ga wasu dot guda uku ga wasu dot nan guda uku a sama nan nan wajen su da ka taba kamar haka idan ka taba da nuna ma tabarin hagun ga wasu abu guda biyu fine da detail to da ka taba don find din nan idan ka taba don find din nan shine da baka baka number wayar ka ko number npc id dinka amma mafi sauki ka san number wayar ka musamman wanda ka yi nin da ita ko dai wanda ka cika a takaice kawai misali ta 081 34 34 22 90 to idan ya gwada ma haka idan ka gama sanin sai ka zo anan ga nan akwai sorry ta nan ƙasa da wajen rocen nan wajen keyboard ɗinka anan ga wani aro ta ɓangaren dama can ƙasa wajen da ake yin space ga nan aro ɗin kai ka danna wani aro ɗin koren nan ta can ƙasa da wayar ka to kaga har ya kawo number wayar da rota yanzu nan 081 34 34 290 domin ka tabbatar kai ne kana yin gefe ta ɓangaren hagun ga sunan ka nan Abbas Musa ka npc id ɗinka nan idan ka cin gefen kuma daga state din ganjuwa da in daga cika kana cika kamarai wannan dai baka tabbacin kai ne ko ba kai bane to wannan shine Allah ya samu dace.